shehu barhama uban halittu. Ya wanda muke wa bauta Allahn da ya yi halittu, shi yayye gari da ƙauye a cikinsa ya sa halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Ban baiwa ya ilahi in waƙe uba ga bintu barhama nake gani a cikin dukkan halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Ya Allah yo salati ga annabi mai halittu, adadi na sakan da minti, adadi na yawan halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Mustapha Abdul Ilahi mai sonai ya rabautu, alaye har sahabu nasa da iya ga bintu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Gasuwar girma gare ka ya shehin duk halittu, Tijjani uban Habibu a waliyai ka kadaitu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Ya dan Mamudu Salga da kai ne fahimtu, baban sai da Fatiha Shak Hamidu na da zabtu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Wake zan yi wa shehu dan failatu, sa su kyautu, sanyo madadi a kaina ka sanya in fahimtu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Ya barhama shehu gani a cikin ka kasa na sabtu, domin kai ne a farko, kai ne a cikin halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Kai ne buya da karshe zahiri, kai ne halittu, na ƙare na da zabtu, ni ba ni ganin halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Na magantu fa na kurumtu a cikin inyas na saitu, barhama ina kamar ka taka wuyan halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Kai ne zati da suna, kai ne siffar halittu, ka bayyana zahirin ka buya cikin halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Kai ne agalati gausi, kai ke sa a kamaltu, kai ne abadati shehu halittu sun kurumtu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Kai ne madadul wujudi in yas ya kasifantu, kai ne sirril walaya waliyai sun makantu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Lidaba'u da aka ɗabu duk kai ne kasifantu, kai ne gausul haƙiƙatu barhama ka kaɗaitu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Barhama abin kirana a yau dai na da zabtu, Yunus ne Hamidun da farki ne a sifantu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Amin Mamudu kai ne fahimta ta fahimtu, dan Salga in yasi ne kai barhama uba ga bintu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Ahmad Tijani ne kai hijabi ya tsawaitu, Ahmadu Muhammadun ne suna da sifar halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Manzo daga Rabbi yanzu Allahn da ya yi halittu, ashe ɗaya ne cikin ɗaya halittu ku fahimtu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Kai ne gausul ibadi muradin duk halittu, kai ne mai baiwa kowa barhama ka banda sabtu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Kalamun can yabonka domin mushiri na saitu, a so hidimar ka shehu in tsere dukan halittu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. Domin madanuni shehu a cikin kafa inda zabtu, zuciyata ta yi tattu wanke ta kasa ta saitu. Gausul Agawasu shehu barhama uban halittu. In rinka ganin ka shehu in daina ganin halittu,
kamin fadahin ka gausi in ziyartu ba in hidimtu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu ya shehu kalar da famin damuwa ta tattakaitu ka ban mashin da mota kai ne mai ba halittu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu domin malam tijani biya mini duk bukatu domin gibiri makulu da fa'in saka ban na kyautu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu dan sirrin hadimin ka aliyu miji gabin tula muntan ilimin zahiri badani da saitu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu dan shewa a ciku shehu ka sanya in kamaltu abinda nake bukata da naso ya kasantu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu domin mamudu salga da ahmadu mai halittu domin shehi na jega da haraju mai ban fahimtu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu karan sayiri ta raki kabar ne da kai na hutu domin mai zamfarawa balarabi mai halittu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu domin mai nasara shehu isa ayi laftu domin baban fatiha kamin haka yan rabautu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu domin sirrin na kasa ga failatu sana hutu anan zan sai da wakar da na wa uban halittu gausul aga watsu shehu barhama uban halittu tilas in gaida shehi hamidu miji ga bintu mai neman